talauci masifa ne. Talauci ba abin da bai saka ba. Ya raba kai da iyaye, ya raba kai da abokan zama. Kai ƙarshe in ta kai ta kawo talauci garin kuma sa zai ka bari. Inda kowa ya tsane kawai saboda ni talaka. Ba komai. Ai arziki ne Allah. In Allah zai na zama dan gwatan tsamiya kara. Inda zan na yi arziki shi kenan wallahi. Yawwa alhamdulillah. Kai wallahi lazi kuma ba ko ana haka Allah ne ban rabuna ne Allah ya daga kuma aka ce lalle na samu kuma in nayi cikiya uwa ta goma haidiya. Cikiya alhamdulillah. Da Aisha kalli ne mai salati ya ci kuɗi. Kai karbi da shi mun san me zamu yi. To wuce. Nan kuɗin da ka ɗiba ya baka. Wallahi Allah wannan kuɗin da kuke gani na ne nan yanzu nan zubar da hina. Yanzu nan fa wata yarinya ta zubar da kuɗin kuma sannan ka ce kai ka zubar ƙarya yake ne ma. Ya kawo kuɗin nan uwarka. Kaka tunda da haka ne ni na yadda. Mu rike ki nan ne zan rike kuɗin. Ai kuɗi ya fike ni na yadda. Mu rike ki ni rike kuɗin. Ga hina kuje kai kuje na yadda. Da Aisha, ai banza ta samu. Wallahi Allah, ai wallahi ko ta uwa sai da ba za ku yi. Ya isa ma. Kai alhamdulillah. Dubu da yawa sati na da ƙarfi ta san da iska. Gwara, kaga daga nan shofoto go da shofra. Kai ne wallahi Allah ni na yadda ku karbi kudin ni ga ki banki ka wallahi Allah ni na yadda wallahi Allah ni na yadda